Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da kasancewa da Dibaba Tech a daidai wannan lokacin. Kamar yadda kuka sani, sunana Muntazar Hassan Abdullahi a wannan sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyo mu zai magana ne akan wasu sirrika na WhatsApp waɗanda suka shafi bangaren rubutu, wanda zai ƙayatar da chatting ɗinka, kai ba ma iya kai kaɗai ba har ma da wanda kake chatting da shi idan ya ga wannan abun zai ga ya burge shi sosai. Da haka ba tare da na cika ku da surutu ba, mu je mu ga waɗanne surutuka na zo muku da su. Amma kafin na nuna muku, ina roƙonku da wanda sabon zuwa ne ko kuma ya manta bai danna alamar subscribing ba, ina roƙon shi da yi ƙasa ya danna alamar subscribing, sannan ya danna alamar ƙararrawa yanda da na ɗaura samun bidiyo za a sanar da kai. Sannan idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna min alamar liking, domin like ɗinku yana ƙara min ƙarfin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku bidiyo masu kyau masu amfani. Da haka mu je mu fara bidiyo. Rubutu na farko da za mu fara bayani shine bold. Idan aka ce bold, yadda za ka yi rubutu ya koma mai kiba ko kuma ɗan lukuti. Idan kana son kai kallon wannan rubutun, ana yin shi ta wannan hanyar. Za ka sami alamar star ɗin nan guda biyu. Bayan ka samu sai ka yi rubutu a tsakiyar su, kamar misali idan kun ga na yi rubutu kun ga ya koma ɗan lukuti ya koma mai kiba, kana gama abin da za ka yi anan shine za ka danna send. Sai rubutu na biyu da za mu yi bayanin shi anan shine italic. Yadda za ka yi rubutun ka dan karkace, kamar misali kwantacce haka. Yadda aka yi wannan rubutun, za ka samu ɗan alamar kara guda biyu, na ƙasan ba na saman ba, sai ka yi rubutu a tsakiyar su kamar haka. Kana rubutawa misali, za ku ga rubutun ya karkace, kana gama abin da za ka yi za ka danna send kamar haka. Shine wannan ake cewa italic. Sai rubutu na uku shine za ka ga wata kalma an cancel ta, ma'ana an yi kara a tsakiyarta, yana nufin kenan an cancel ta. Kala yadda ake yin wannan rubutun, za ka sami waɗannan kara guda biyu kamar haka, sai ka same su sai ka rubutu a tsakiyar su. Kana rubutawa za ka ga rubutun ya koma an cancel shi, ma'ana an yi kara a tsakiyar shi. Haka kana gama abin da za ka yi shine za ka danna send. A takaice waɗannan rubutukan su ne zo muku da su, waɗanda WhatsApp suke da su, fatar kun amfana. Da haka idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna min alamar liking. Da waɗanda suke neman ƙarin bayani ko kuma tambaya, suna yin magana a comment section, Allah yadda zan amsa musu. Domin like ɗinku da comment ɗinku suna ƙara min ƙarfin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani. Da haka na gode da ziyartar ku. Wassalamu alaikum.